Assalamu alaikum. A yau zan bayyana muku sirrin da yawancin manyan 'yan kasuwa ke amfani da shi wajen samun babbar riba. Wannan sirrin ba a koyar da shi a makaranta, ba a rubuta shi a littafi, kuma yawancin ƙananan 'yan kasuwa ba san shi ba. Idan kuka bi wannan jerin darasa za ku fahimci yadda ake tafiyar da kasuwanci da hikima, yadda ake samun riba mai yawa, da yadda ake zama jagora a bayan kasuwanci. Wannan tafiya ce ta gaskiya, ta ilimi kuma ta nasara. Manyan 'yan kasuwa ke amfani da shi shine market research. Ƙananan 'yan kasuwa suna sayar da kaya kawai ba tare da sun yi bincike ba, amma manyan 'yan kasuwa suna amfani da data, suna nazarin kasuwa, suna sanin buƙatar mutane kafin su siyo kaya. Misali, Amazon ba kawai suna sayar da kaya ba, suna amfani da data wajen sanin abin da mutane ke nema. Idan kana sa riba, ka yi bincike, ka tambayi mutane, ka yi amfani da statistics. Ka tuna wanda ya san kasuwa shine zai mallake ta. Abu na biyu shine branding. Ƙananan 'yan kasuwa suna sayar da kaya ba tare da suna ba, amma manyan 'yan kasuwa suna gina suna, suna gina brand. Brand yana nufin yadda mutane ke kallon ka. Apple ba kawai kamfani ba ne, suna ne da mutane ke darajawa. Idan kana son riba, ka gina brand, ka gina suna da mutane za su amince da shi, kuma duk inda aka faɗi sunan a ko'ina ne, kawai kai ne wanda za a kawo. Wannan yana da kyau ko a ƙaramin kasuwanci, ka gwada wannan ka gani. Ƙananan 'yan kasuwa suna dogaro da hannunsu, amma manyan 'yan kasuwa suna gina system da process. Ka yi automation, ka yi delegation, ka yi amfani da technology kamar online and social media. Ka tuna ba za ka iya yin komai da kanka ba. Idan kana son riba mai yawa, ka gina tsarin da zai yi maka aiki. Abu na hudu shine negotiation. Manyan 'yan kasuwa ba sa biyan farashi da aka ce musu. Suna yin deals, suna yin bargain, suna discount. Ma'ana suna samun ragi ba kawai da an ce maka ka bayar ba. Ko yadda za ka yi negotiation, ka koyi yadda za ka yi magana da confidence. Ka tuna riba tana cikin yadda za a iya rage farashi da ƙara daraja. Abu na biyar shine diversification. Ƙananan 'yan kasuwa suna dogaro da abu ɗaya, amma manyan 'yan kasuwa suna da hanyoyi da dama. Ka raba kasuwancinka, ka yi investment a fannoni daban-daban. Ka tuna idan ɗaya faɗi, sauran za su ci gaba. Diversification yana kawo kwanciyar hankali da riba mai yawa a kasuwanci. Kuma komai ƙanƙantar kasuwancin da kake yana da mahimmanci ka dinga amfani da diversification, ma'ana rarraba sassan kasuwanci. Misali, idan kana siyar da agogo, to ka dinga ware wani abu daga cikin riba. Idan ta taru, ka ƙara investing ɗinta a kasuwancin glass, wato tabarau, da zaka dinga samun riba daga kai kenan zaka dinga samun riba daga waje biyu, bangaren agogo da bangaren glass. Daga kai kenan da wuri zaka samu kuɗin da zaka investing a kasuwanci na uku, inda kake so ka ci gaba da faɗaɗa kasuwancinka. A haka sai ka faɗa different marketplaces da suke kawo maka kuɗi cikin sauƙi da sauri. Wannan shine babban sirri da manyan 'yan kasuwa suke amfani da shi. Abu na shida shine leveraging. Ƙananan 'yan kasuwa suna amfani da kuɗin su kawai, amma manyan 'yan kasuwa suna amfani da kuɗin banki, kuɗin investors, kuɗin abokan hulɗa. Ka koyi yadda za ka yi amfani da kuɗin wasu wajen gina naka. Ka tuna wanda ya dogara da kuɗinsa kaɗai zai tsaya a ƙasa. Da yawan mutane suna tsoron bashi, kuma bashi shine babban hanyar da manyan masu kuɗi na duniya ma gaba ɗaya da manyan 'yan kasuwa suke amfani da shi wajen juya nasu kuɗaɗen. Sai dai abin da kawai ake bukata shine ka san yadda za ka sarrafa kuɗin har ka yi abu da ka. Ɗan abu na bakwai shine networking. Manyan 'yan kasuwa suna da network, suna da abokai, suna da mentors, suna da connections. Ka yi hulɗa da mutanen da suka fi ka wayo, ka yi hulɗa da mutanen da za su buɗe maka kofa. Ka tuna nasara tana cikin network. Shine innovation da timing. Manyan 'yan kasuwa suna kawo sabbin tunani, kuma suna yin su a lokacin da ya dace. Ka yi kirkira, wato creating, ka kawo sabon abu, ka yi shi a lokacin da mutane ke bukata. Ka tuna innovation da timing suna kawo riba fiye da komai. Misali, idan kana siyar da kayan sakawa, to ka kawo sabbin kayan sanyi a weza ta sanyi, kuma irin design wanda mutane ba su saba gani ba. Kaga ka kawo su a lokacin da mutane ke bukata, kuma wanda ya ji hankalin mutane domin ba su saba ganin irin design din ba. Abu na tara shine risk management. Ƙananan 'yan kasuwa suna tsoron haɗari, amma manyan 'yan kasuwa suna nazarin haɗari, suna rage shi, suna amfani da shi kuma. Ko yadda za ka yi insurance, ko yadda za ka yi contingency plan. Ka tuna wanda ya ƙi sarrafa haɗari shine zai yi nasara. Kar ka ji tsoron kowane irin haɗari a kowane irin kasuwanci. In dai kana da yaƙinin samun riba a wannan kasuwancin, kawai abin da ake bukata shine ka yi nazari akan haɗarin da yadda za ka kauce masa. Duk wani babban ɗan kasuwa yana amfani da wannan tactics ɗin, kuma a kowane irin kasuwanci dole akwai risk. Saboda haka taking risk ba komai bane a kasuwanci. Kowane kasuwanci ma a hakan ake yin sa. Abu na goma shine long term vision. Ƙananan 'yan kasuwa suna tunanin yau, amma manyan 'yan kasuwa suna tunanin shekaru 50 masu zuwa. Ka yi tunani mai nisa da gina legacy. Ka tuna nasara ta gaskiya ita ce wadda za ta ci gaba ko da bayan ka. Wannan su ne manyan dabarun da manyan 'yan kasuwa ke amfani da su wajen samun riba. Market research, branding, scaling, negotiation, diversification, leveraging, networking, innovation, risk management, long term vision. Idan ka bi waɗannan dabaru, za ka zama mutum mai nasara, kuma mai daraja, kuma mai tasiri.
a kasuwanci, kasance tare da ni domin wannan tafiya ce ta gaskiya, ta ilimi kuma ta nasara. Na gode.